Assalamu alaikum. Idi. Wayan ta cika kuwa? Ta cika mana. Okay. Dan ka san wayan nan sabuwa ce a guri na wallahi. Ta cika. Ba ni maga. Okay. Ta cika. An sa da babban caza. Okay, to na gode. Ya sakawo. To. Waɗannan layukan watansu 3 kenan a ƙasa, bari mu ga. Allah ya sa dai za su yi aiki ba a blocking ɗinsu ba. Ikon Allah. Normal fa. Dan jaridar da ke aiki a jaridar da ke intanet da suna hantsi. Yanzu haka waɗansu mutane sun sace ni. Ban san ko su waye ba, ko ban san a inda nake ba. Masinja! Shigo. Na shigo ofis. Na akwai wata takarda da na shigo ofis. Da ko a kasar nan ne ko a ciki. Na dai duba wannan ta waye shi. Ayyala mai. Wannan takarda tana da matuƙar hatsari a ofis ɗinka, musamman akan tebur da shi sa ne. Na ci, na ji magana me ya kai ka haisa. Yalla bai baka ganin horo wanda ya sassara da matsala ne a kan wannan wajen da takarda
zo wuce. Wace to yayi? Ni ba damuwa idan ma ya shiga zan yi magana. A gaskiya. Wace to yayi? Malam Yahaya? Baka gane ni ba ne? Gane kowace ce. Ni ce Fa'iza, matar Garzali. To, na gani. Wato zalicin da kuka yi mana a can ne bi ishe ku ba shine kuka biyo mu nan. Ba haka ba ne, ya kamata ka gane wani abu. Idan ka ga mutane a tare bi kama ba lallai ba ne halinsu ya zama to irin ɗaya. Naji. Amma ba nan ya kamata in ji wannan murya. Tun lokacin da aka zalunce ni a can ya kamata in ji wannan murya. Kana tausaya. Ba yanzu ba da ba ta da amfani a gare ni. Yanzu na wuce lokacin da wata zaƙin muryar zaki za ta yi dare. Ban ga laifinka ba, kana da gaskiya. Dama in maciji ya sare ka idan ka ga tsuma za ka iya guduwa, don haka don ka tafi ba wani abin damuwa ba ne. A'a, menene ke faruwa haka ne wai? Yanzu a ce fada ba kowa sai ni kadai? Mutane wasu sun gudu, wasu duk sun ɓoye ba. Yanzu fadan nawa ma ji nake ni kadai a wuri. Kai, wannan al'amari fa abin dubawa ne. A'a, kai, Allah shi kyauta. Barka da zuwa. Gari, barka da zuwa. Yawwa. Ya aka yi? Ni ma layi yau ya zo kaina. Ranka ya daɗe, ni ma gidana ya shiga cikin wanda za a ƙwace. Yana ɗaya daga ciki. Kai, dalar hulmuki. Wani magana ce gidan wannan? To, ranka ya daɗe, kai wani abu mana. Subhanallahi. Al'amari ya lalace. To, amma ka sani dogari, ba zai iya yin maka komai akan wannan al'amarin ba. Domin ni ma idan na yi wani abu, to ina jin tsoron rawani na. Zan za a iya cire min wannan rawanin da kake gani. Sai dai abu guda kawai da zan iya baka shawara. Ka koma nan ƙauyakun nan na kusa da mu. Ka je ka nemi ko da gidan haya ne. To kuma mu ma san abin da za mu iya yin maka. Ta ranka ya daɗe. Na gode, Allah ya baka nasara. To madalla. Yawa. Kai. Al'amarin nan fa. Mr. Gabani, ya gajiya? Kai, al'amarin nan akwai ban mamaki. Yanda labarin sace Ali Misbahu ya kara a dukkan social media. Abin ya ɗaure mana kai. Haka ne mai gida, ni ma abin ya ɗaure man kai. Domin ban taɓa tsammana akwai wani kafa da muka bari da Ali Misbahu zai iya fitar da wani sako game da al'amarinsa ba. To karka damu. Akwai hanyar da za a bi. Sannan kuma akwai wani sabon aiki. To, menene shi mai gida? Aikinka ne zai faɗaɗa. Ina jin ka mai gida. Wato garin Dausayi da ƙauyukan da ke kewayen shi gaba ɗayansu suna kan arzikin da duniya take nema. Kuma ba za mu iya samun wannan arzikin da a wani wurin ba sai an tashi da garin Dausayi da ƙauyukan da ke kewayen shi gaba ɗaya. Gaskiya ne gida ka yi haƙuri. Ba zan iya ba. A baya kun sani duk wani aiki na yi, amma wannan aikin ba zan iya yin shi ba. Gazali shut up, kai mai shiru.